She has a population of over nearly 200 million people. One in every African is a Nigerian. She is represented in every sector. If you want the best engineers in the continent, they are Nigerians. If you want the best doctors, they are Nigerians. If you want good lawyers, they are Nigerians. If you want good people, they are Nigerians. But also, if you want Yahoo boys, they are Nigerians. Nigeria is a great country. A friend of mine once told me that if you go to any part of the world and you do not find a Nigeria, leave that place because there is nothing to do there. Kaga fa abinda gayan nan yake faɗa game da Najeriya, Philo Lumumba. So in dai dan gwagwarmayar kwato yancin Afirka ne, kana bibiyan labarai, so kasan wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin yan gwagwarmayar wayar da mutanen Afirka su san kansu, su san tarihinsu, su san irin baiwar da Allah ya musu. Philo Lumumba dan asalin kasar Kenya ne. So amma idan yana baka labari akan kasashe especially Najeriya, so za ka yi mamaki haihuwarsa ne kawai baya a Najeriya ba. So kaga sometime ina mamaki exactly wannan abin da ya faɗa kusan ya taɓa faruwa da ni. Mun yi hira da wani gaya ɗan Pakistan, mun yi hira da shi, yake faɗa kamar yacce shi ma yake bayani a cikin wannan bidiyon nasa akan cewa Najeriya ita ce ƙasar da take wakiltar nahiyar Afirka a kowane sashi. Ya lissafa wasu a tagomashi da Allah ya yi wa Najeriya kamar ɓangaren lauyoyi, ɓangaren doctors, ɓangaren injiniyoyi da dai sauransu. So a ƙarshen bidiyonsa yake cewa but wajejen ɓangaren kuma Yahoo boys, Najeriya ita ce the most ko kuma ita ce big country in the Africa a gurin yawan Yahoo boys. So wannan nima ya faru da ni da wani Bapakiste. Muna hira da shi, yana ta faɗar irin albarkar da Allah ya yi wa Najeriya a nahiyar Afirka. Ya ce so amma Yahoo boys su suke bata Najeriya saboda shi ma a harkar nan tasu ta cryptocurrency da dai sauransu ya taɓa haɗuwa da sharrin Yahoo boys, sun sace mai $2,000 sa. Na ce to ka gode wa Allah kai iya $2,000 ta tsaya.